ayya kai sama mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa gaida gwarzo Dr. Mustapha Inuwa mai halin kwarai shi yasa ake yaba maka mai farin gida ka fito mu bi ka yan kansina mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa almusawwiru sarki guda gwanina mai iya mabayi kai ne ka kagi raina da daudubun salati gunta shugabana alihi sahabbai kaunar ku ce a raina Allah ka taimaka Mustapha Inuwa ya hau gwamna ayya sama ta mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa gaida gwarzo bango tubali ginin harka Dr. Mustapha Inuwa dole sun ji tsoronka makiyanka ba su iyawa ka zamo turka mai farin jini yes Inuwa na zo na gaishe ka kai nuwa da shan Allah kai ke sanni tauraro mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa mai gidan talakawa dole ne a gaishe ka kaji yan maza gamji kake babu tamkarka magani kake a gari dole ne a neme ka dole ne na yi maka baiti na doka takinka maharar CSKT dole ne na gaishe ka ayya na gaishe ka mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa madalla dogoni mai yin kyautuka yayyo kare babu mai tare maka hanya ka zamo hadari mai zub da ruwa gaida kai yi annuri kuma ka zamo sanyi dole ne muna feka mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa umare rabon sauti zane yau rawar murna tunda Mustapha Inuwa ya fito cikin katsina tallakawa ku yi murna ka zaka kurin katsina fata muke ka hau gwamna mun bi jama'ar katsina Dr. Mustapha Inuwa SKT ina murna sama ayya mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa ba za a bar ni baya ba gumbai tukan kabu shaki a garin mu kai ne farko a gaida lantarki lokacin siyasa yayi za mu ba su mamaki sinuwa kaman kyauta wata ta wuce doki tun da halinka ne kyauta kamin ni zaki mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa 2023 sai ka zama gwamna S Inuwa da SKT ƙuri'ar mu mun nuna roƙo muke ka duba mu arzikin ka mu dana domin halinka ne kyauta yar manuni ta nuna Mustapha Inuwa kai muka so a ce ka zama gwamna ayya mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa zaki kake mai korar masu kora a da girman ka ne ya nuna dan ka wuce su dan ranar da kan zamo gwamna har na nesa sai sun waka muka yi ta farko ta biyun tana zuwa kaji Dr. Mustapha Inuwa za mu zo mu sha inuwa mu sha inuwa mu sha inuwa mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa Dr. Mustapha Inuwa za mu rufe waƙarka za mu rufe waƙar ne tun da mun yaba maka godiya muke yi Allah ya yi da nufinka ka zamo gwamna ka tsina mun
mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa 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 kai da gwarzo Dr. Mustapha Inuwa mai halin kwarai shi yasa ake yaba maka mai farin gida ka fito mu bi ka yan kansina mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa mai halin kwarai Dr. Mustapha Inuwa. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe ma namban waya kamar haka 070-8858-7878 ko kuma 081-3322-5289 SKT tare da S Inuwa tare da S